Kowane Gauta. Assalamu alaikum. Sunana Lawan Bijada. Sunana Abdurrashid. Sunana Hamisu Yaro. Sunana Sadiq Ibrahim Musta. Sunana Dr. Faisal Dadabo. Sunana Awalji. Ina mai muku albishir. Za mu sake muku ƙayataccen fim namu mai suna Kowane Gauta. Kowane Gauta. Kowane Gauta. A YouTube channel namu mai suna Chindo Film. Za mu fara sakan shi ran 20 ga watan nan. Karfe 8. Ya rabi, insha Allah. Ku danna mana subscribing, ku danna ƙararrawa. Ku danna ƙararrawa sannan kuma ku mana subscribe. Idan kuka yi subscribing sai ku danna ƙararrawan nan daga zaran mun ƙara sake muku wani episode din wani sati za ku ji kililin sai ku yi downloading. Kar ka sake, kar ki sake, dan ni ma ba zan sake ba labari. Ni ne dai director Mohammed Chindo wanda kowa ya san ni. Karamin director ne ba. Assalamu alaikum.